Hikima TV. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Bayaninmu na yau ko darasinmu na yau akan InksNation ne. So kamar da yadda kuka sani, wannan kalma ko da ba ku san labarin ta ba, na san kuna yawan ganin ta a rubutu, domin a yanzu tana kan take ko kuma tana kan tashe a kafofin sada zumunta. To kamar da yadda kuke jin raɗe-raɗin su, wannan wani kamfani ne da aka ƙirƙiro shi domin a samar da kuɗi tsakanin ko kuma a rage raɗaɗin talauci a ƙasa Najeriya. To kasancewar tambayoyi da nake samu da kuma waɗanda suka nema musu ƙarin bayani a kansa, hakan ce ta sa na yi bincike a kansa sosai da sosai. Shine na ga ya dace a ce na koyar da ku ko kuma na nuna muku yadda wannan tsarin yake, inda wanda zai shiga sai ya shiga. To kamar da yadda kuka sani, kafin mu shiga cikin bayanin gadan-gadan, shi wannan tsari ana rijista ne akan naira 1000, wanda za su baka coin wanda yake daidai da 120. So haka yake, shine InksNation kenan kamar da yadda kuka sani. Wato da farko, menene InksNation? InksNation wani kamfani ne mai suna IB Smart 5 mai rijista da gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin wani ɗan Lagos mai suna Omoted Awasewanu, sunan shi kenan. Ya ƙirƙiro wani kuɗi ne, kuɗin intanet kenan ya ƙirƙiro, wanda aka fi sani da digital kuma ce cryptocurrency. Ya kuɗin suna Pincoin, wanda zai tallafa mutane da shi domin a rage raɗaɗin talauci a ƙasa Najeriya kenan. Wannan kuɗin ɗaya yake da duk wani kuɗi da kuka sani na kan intanet, wato cryptocurrency irin su Bitcoin, Ethereum da sauransu. Farashin shi wannan kuɗi baya yin ƙasa, sai dai ya dinga yin sama. Sannan kuma yana da ATM card wanda ya sha bamban da ATM da aka yi shi, domin shi wannan yana da QR code a jikin shi. Sannan kuma abu na gaba shine, menene cryptocurrency? Cryptocurrency ko kuma digital currency kenan a turance, yana nufin kuɗi ne, amma kuɗin da yake akan intanet. Kuɗaɗe ne yadda ka san kowane kuɗaɗe, amma ba a ganin su ido da ido, akan intanet suke, kuma ana saye da sayarwa da su, ana iya canza su, wato a sayar kenan. Sa'annan kuma sukan yi tsada. Irin waɗannan kuɗaɗe suna da yawa sosai, amma shahararru daga cikinsu shine akwai Bitcoin, akwai Ethereum, akwai Litecoin da dai sauransu. Waɗannan kuɗaɗe suna da matuƙar daraja. Misali yanzu shi Bitcoin, misali kuɗi Bitcoin guda ɗaya yanzu haka ya kai kimanin miliyan 4 da ɗoriya, yayin da shi kuma Ethereum shi kuma ya kai 100,000 da 5,000. So wannan shine Bitcoin da sauran irin kuɗaɗen intanet haka suke. So kamar yadda kuka sani, shi wannan kamfani ko kuma shi wannan kamfani mai suna InksNation an ƙirƙiro shi ne domin a rage raɗaɗin talauci a Najeriya. Hakan ce ta sa yana da tarin kuɗin kenan. Pincoin yana da tarin sa masu yawa, wanda ya ba da dama a yi rijista. Idan ka je shafin suka yi rijista, bayan ka yi rijista, to anan za su baka dama ka yi activating. Akwai number shi kansa, akwai account number na agent ɗinsu wanda za ka tura masa. Idan ka tura masa kuɗi 1000, sannan kuma sai ya ma activating account. Da zarar ya ma activating account, to za su baka 120 a naira 1000 kenan, amma a matsayin coin ne. So ana tunanin nan da August, kamar yadda suka fidda sanarwar, a 12 August ko a cikin August insha Allahu, za su fara ba da wannan kuɗi, su bayar da shi. Sannan kuma suna da branch a kowace jiha, musamman a jihohin da suka fi a kudu da sauran jihohi. Wasu na arewa suna da branch kowace jiha, kuma haka zalika suna da branch a local government. Duk da dai abin har yanzu bai gama yaduwa ga baki ɗaya ba, amma yanzu akalla mutane sama da 500,000 sun yi rijista a ƙarƙashin wannan InksNation ɗin. Saboda haka idan lokacin yayi, to za a tabbatar, domin kuwa sun yi bayani dalla-dalla game da yadda kuɗin zai yi amfani. Shi yanda wannan kuɗi yake, misali bayan an tura ma 140, to 120
pin coin kenan. So a branch nasu, idan ka je branch nasu akwai masu register, akwai masu exchanger waɗanda za su canja ma kenan. To za ka sami exchanger ne wanda sai ka bashi wannan account ɗin naka, login naka, sai exchanging wannan kuɗin naka 120 ɗin nan pin coin zuwa naira kenan, sai ga ya kama, shin zai kai 120 ko kuma zai iya kaiwa 50 ko wani abu. To koma dai mene a 1000 ne. Saboda haka idan ka gani kana so, to za ka iya rajista da su, domin ba a sani ba ko shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Abin da zai sa ka ɗan sake yadda da irin wannan, farkon fitowar bitcoin kamar yadda labari ya bayyana, bitcoin shi ma ya samu ƙalubale da dama, saboda shi ma an samo shi ne daga irin wannan hanya yadda aka yi InksNation ɗin kenan. So sai daga baya bitcoin kuma hankali hankali, farkon fitowar an rarraba shi kyauta da kyauta ma, sai ya zo har ya zo matakin da kowane wani bitcoin yana making, in an canja kuɗin Najeriya yana making da naira 7 kenan. Haka mutane da suke da shi suka yi ta sayar da shi, to hankali a hankali bayan ƙalubale da wanda suka ƙirƙiro bitcoin suka fuskanta da kuma ɓata suna da sauransu, amma yanzu gashi a hankali kuɗin bitcoin, wani bitcoin ya kai wajen miliyan 4 kenan, bitcoin guda ɗaya in an canja shi da naira ya kai wajen miliyan 4. So kun ga, so irin wannan ne damar ba a so ta wuce, shi yasa muka ga ya dace a je muku wannan bayani na InksNation, domin idan da mai so sai ya gwada. Mu ma duk haka mun yi rajista. Yanda tsarin nasu yake, idan ka je shafin nasu InksNation.io ko ka rubuta InksNation a Google, to za ya buɗe. Bayan ya buɗe ma za ka ga wajen sign up, sai ka rajista, ka cike first name, last name, email, password, sannan ya kasa pin ka maimaita pin in za ka sa pin ɗinka ne wanda kake so na biyu ka maimaita. Bayan ka gama rajista, to za su nuna maka account number da kuma number wayar shi wani daga cikin agent nasu, sai ka tura masa kuɗi kimanin naira 1000. Bayan ka tura masa, to zai ma activating, kuma sai ka tura masa screenshot shaidar kai ne ka tura mar a WhatsApp kenan. Bayan ka yi, to shi kenan sun activating, sai kuma mu jira 12 August magani abin da Allah zai. Saboda haka wannan tsari ne, kuma na bincike a kansa sosai da sosai. Da haka wannan ɗan takaitaccen bayani na da kuma yanayin yadda na fahimce shi. Da haka ga a recording na gaba, ko kuma wani recording da za ku ji bayan ɗaukewar maganar tawa, to za ku saurari recording ɗin da irin binciken da na yi a kansa daga wajen sanannu waɗanda suka san shi. Za ku ji ko asalin menene da kuma yanayin yanda yake da yanda za su biya. Saboda haka wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan InksNation. Da fatan za ku fahimci abin da nake nufi. Don haka sai ku saurara domin ku ji abin da na yi bincike a kai da kuma abin da mutane suka faɗa a kansa. Na gode, ai sauraro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan audio ya zama wajibi na yi shi a wannan gaba, saboda yawancin mutane wasu agent ne amma ba su fahimci menene InksNation koya ake ciki ba. Saboda da yawan mutane suna tunanin naira 4000 ce ta banki za a dinga ɗaukowa ana ba wa mutane. To gaskiyar magana ba wai naira 4 ce ta banki ba, a'a pin coin za a ba wa mutum. Pin coin ɗin nan kuma kuɗi ne na intanet wanda ake kiransa cryptocurrency. So da haka cryptocurrency nan kuma InksNation tana da shi about kusan miliyan 144 na pin coin take da shi. Kuma har yanzu duk wannan kuɗin da ake bayarwa a reserve, ka ga miliyan 2,600, ka ga miliyan 6 in kayi na 10,000, har yanzu ba a ciri pin coin 2000 daga wannan reserve din ba. Duk mutanen da suka yi rijista nan, saboda duk pin coin ɗaya kimarsa dala 2000 ne ta America. So saboda haka za ka ga cewa kamfani ba shi da matsalar wannan pin coin, illa iyaka kai in an baka pin coin kawai matsalar ka ya za ka canja pin coin ya dawo naira, ka kashe naira din kawai, shine matsalar ka. Amma kamfani ba shi da matsala, zai iya ba kowa wannan 4000 ta pin coin din. To saboda haka waɗanda za su baka naira su ne wannan exchanger din, su ne yanzu ake maganar su, cewa mutane ne kowaye ma wanda yake da jari zai iya zama exchanger din nan, domin shi ma akwai riba a ciki. Yawwa, akwai kuma wanda za a zo da su, wanda su kuma merchants ne, suna da kuɗi sama da na exchangers. Kai exchanger za ka iya zuwa gurin merchant, ko ka sai kaya ko ka karɓi kuɗi ka ba shi pin coin.
to kamar 'yan Lagos da yake su sun fi mu serious, sun samu manya-manyan kantuna da supermarket da kamfanoni wanda sun yadda su sun za su zama merchant. In ka je da pin coin ko na nawa ne za su karba su baka naira. To ta haka ne za ka ga cewa an samu lokacin da masu zuwa neman canjin ma babu da yawa, saboda idan misali yanzu kamar a plaza ta birnin kudu aka ce mai provision zai karbi pin coin, mai chemist zai karbi pin coin, idan kai kuma mai provision ka karbi pin coin kana so ka sai magani sai ka je ka saya da pin coin tunda yana karba, kai kuma mai chemist kana so ka sai provision sai ka je ka saya da pin coin tunda shi ma yana karba. To ta haka sai ka ga iya abin da zai rage wanda za ku nemi canji na naira din ba ma shi da yawa. To wannan shine ake kokarin a tabbatar, ba wai wani kuɗi ne wai na banki da za a ce an kasa a babu su ba ana yi wa mutane ƙarya, ba haka ba ne. Akwai pin coin ɗin, in ka shiga statistics za ka gani. So sadaka kada mutum ya ce ba zai yi, sai dai an sa ma kuɗin a wallet ɗin kai ka ce ba ka so kawai, ko kuma ka ce kai ba za ka je gurin ɗan canjin ka nema ba. So haka ina so mutane musamman a wannan group ɗin yadda aka zo abin nan ya zama kusan muna ganin cewa ma ya yi nasara in Allah yadda, to a daina bari mutane suna zuwa suna faɗar maganganu suna shirme wanda yake cewa kuma wanda ba haka aka ce ba wanda ya ce zai baka naira 4,000 ta banki, 4,000 ce ta pin coin, kuma in ka duba statistic ɗinka ga ta nan akwai ta, za a iya ba kowaye. So haka illa iyakan an baka kawai a ce baka samu dan canji a kusa da kai ba. To ko baka samu dan canji a kusa da kai ba, za ka samu a nesa wanda za a samu lambar wayarsa, za ka tura masa ta wallet ɗinsa, ya baka wallet ID ka tura masa, zai karba, ka bashi bank account number ɗinka ya turo maka naira ta bank account ɗinka, ba sai ka je ba. To wannan shine in brief abin da nake so mutane su fahimta. Lalle za a bada wannan kuɗi a wallet ɗinka, in ka buɗa za ka gani, amma ba naira bane, pin coin ne. Amma za ka iya ganin an sa naira 4,000 a sama, pin coin da ja a ƙasa. To wannan pin coin din shine aka baka, waccan naira 4,000 kawai an sa ta ne domin ita kai naira din kawai ka sani, shi yasa kamfani sai ya maka translating, amma ba naira ce da su ba, pin coin suke da shi. So 'yan canji su ne za su baka naira, su kuma 'yan canji za su dau 30%, wato kashi 30 sai su baka kashi 70, wanda za su zuke pin coin na 4,000 sai su bashi naira ta 2,800, ko su yi mata transfer ko su bashi cash in suna da shi. Su ma in cash ɗinsu ya ƙare akwai merchant zai karba. To su ma merchant in suna buƙatar su restocking su sake samun kuɗi, to su kuma kamfani za su yi dealing da kamfani, su kuma merchant su karbi kuɗi. To wannan shine abin da ake ƙoƙarin a tabbatar, har lokacin da za ka ga mai sai da waya a birnin kudu ko a jahun ko a miga zai iya karɓar pin coin ya sai waya, shi kuma ya tara pin coin zai saro waya, zai zo Kano Beirut ko Farm Center zai samu yan waya wanda zai sari waya a gunsu, su ma suna karɓar pin coin, su karɓi pin coin su bashi waya ya tafi ya ci gaba da karɓar pin coin, yana ba da waya shi ma. Su kuma in sun je China ko in sun tafi Lagos za su samu babban dila na waya, shi ma yana karɓar pin coin. Sau da haka sai kaga ba a lokacin ma ba wanda zai zo ya ce yana neman canji a bashi naira ɗin ma. To wannan shine abin da ake so a tabbatar, wanda kuma wannan yawan mutane da fahimtar su a tsarin da haɗin kansu shine zai tabbatar da wannan abin, ba wannan surutai ba. Pin coin za a iya baka shi, yana nan akwai shi gashi nan, ba wani wahala a cikin wannan. Software ne, kuɗi ne aka kirkire shi da software, digital currency ne, ba kuɗi ne na banki na central bank ba wanda zai baka wannan kuɗin. To amma ta harkar exchanges din, to ta nan ne za a baka naira. Kuma duk inda ake yin irin wannan kuɗi na intanet haka ake yin su, duk software ne yake yin su bitcoin ma da aka yi duk sun samu irin waɗannan matsaloli na zargi da rashin yadda da whatever, duk an samu. Amma da yake wanda suka kirkira abin sun san su me suke yi, sun san da gaske suke yi, a yau gashi sai mutum ya karbi bitcoin ma bai karbi dala ba ko naira ba. To wannan shine abin da nake so musamman wanda yake members ne su fahimci wannan, kuma su dinga gaya mutane, saboda kar su je mutane su dinga cewa za a ba su dubu kaza sun ba da 1,000 da ka bayar ba investment kai ba, registration kawai kai. Yau da ka kayi rijista ne ka zama ɗan ƙasar InksNation kuma ta ce to shikenan tunda tana da pin coin
a matsayin kuɗinta za ta dinga ba 'yan ƙasarta don ba ta so su yi talauci, za ta ba su kyauta. Su kuma 'yan ƙasarta sai su nemi 'yan canji su kuma tunda suna da riba za su dinga karɓa suna baka naira. Har lokacin da kai ma baka da buƙatar ma ka canja, ka san inda zaka je kai sayayya da pin coin. Shi ma wanda kai sayayya a gurin sa zai zama lokacin da shi ma ba shi da buƙatar wannan sai an ba shi naira. Shi ma ya san inda zai je ko a China ko a Dubai ya saro kaya da wannan pin coin din. Sannan kuma za a kai lokacin da za ka iya canja pin coin to bitcoin. Bitcoin kuma duk duniya kowa ya san shi saboda ya fi shekara 10 ana amfani da shi a matsayin kuɗin intanet. So saboda wannan shine in brief. Saboda ina so mutane su kame bakinsu ga wasu maganganu wanda yake ba su da amfani, sannan kuma su ci gaba da duk wanda zai musu tambaya su gaya masa fa wannan abu fa ba wai kuɗi ne na banki ake bayarwa ba, wani irin kuɗi ne na intanet kuma akwai shi. To saboda wannan kuma shine in an bayar kawai za a nemi su waye za su zama 'yan canji, kuma akwai su da yawa. Mutane da yawa yanzu ma sun nuna suna da sha'awa su shiga wannan kasuwanci na canjin pin coin zuwa naira. To daga nan ne kuma za ka ga cewa abubuwa sun zama kowa ma ya san da su, har sun fita sun shiga wasu ƙasashe. Za ka yi sayayya a wasu ƙasashen ma, za ka sai mota a nan sai ka je kawai ka saya da pin coin, shi kuma ɗan mota in ya je Kwatana zai sari mota da pin coin. Saboda haka sai ka ga ba a ma buƙatar canji a wannan lokacin.